The musicians stood there, we want to pray. We want to pray. Please, can you tell those musicians we won't pray. We won't pray. We don't do. Thank you. Obedience. It's our obedience. Za mu kawo zaman lafiya, za mu kawo kuɗi, za mu kawo aiki, za mu kawo zaman lafiya, haɗin kai, kuɗi, arziki, matasa, mata. ‘Yan uwa jama'an Jalingo, ina farin ciki yadda na same ku a haka. Na zo muku da wani babban bako, na zo muku da babban sako, na zo muku da babban alkawari. Wannan bakon sunan shi Peter Gregory Obi. Idan ana kirga mutum 10 a Najeriya da suka kera kansu, idan ana kirga mutum 10 da suka taka kara suka karya, yana cikinsu. Duk wani taro yana zama a layin gaba. Mutumin nan ya yi karatu, mutumin nan ya yi aiki, mutumin nan ya yi kasuwanci, mutumin nan ya yi shugabanci. Bayan ya sauka yana zaune lafiya. Cikin abokan shi akwai masu kudin ƙasar nan, amma cikinsu shi kaɗai ya tsame kanshi saboda kishi, saboda san Najeriya, saboda kishin ruwan ya taimaka ma Najeriya, ya ce zai siyasa. Sauran masu kudin Najeriya sun gwammace su je su zauna suna more abubuwan da Allah ya sauwaƙan musu. Cikinsu mutum ɗaya ne ya sauwaƙan ma kanshi, ya sadaukar, ya ce duk abin da yake da shi zai kashe a dalilin talakawa. Sunan shi Peter Obi. ‘Yan uwa jama'an Jalingo, idan lokacin fitar da shugabanni ya zo, ba lokacin nishadi ba ne, lokacin amfani da hankali ne. Kuma an san mutumin arewa da karamci, an san mutumin arewa da ɗaukaka gaskiya da kare gaskiya. Kuma siyasar Najeriya mu yi ne su yi ne. Akwai wani takaddama da ake ciki yanzu, akwai wani yaƙi da ake kan yi yanzu. Yaƙin nan ba tsakanin abin da aka yarda da shi ba ne, ba tsakanin ƙabilanci ba ne. Yaƙin nan tsakanin shugabanci na gari da kuma masu lalata Najeriya ne. Brothers and sisters, I'm saying that there is a war raging in Nigeria now. That war is not between tribes. It is not between faiths. It is between the good people of Nigeria and bad governance. And that war we must win. Nigeria must unite. The meaning of unity is to bring Peter Obi to Nigeria. ‘Yan uwa, lokaci kaɗan ya rage ƙasan nan ta koma hannun talakawa, ta koma hannun jama'a, su san cewa tasu ce.
daga ran da saurare ni a rayuwar nan waye baya son sabon abu? Labour Party. Wane ne baya son abu mai ƙarfi? Peter Obi. Wane ne bai son shugaba mai gaskiya? Babu. Duk Najeriya mun amince. Ina gaya muku 'yan uwa, samo wa kai shugaba na gari sa kuɗi ne a aljihu. Samo shugaba na gari ilimi da lafiya ne aka. Samo shugaba na gari kawo tsaro ne har gaban gidanka. Saboda haka ku shirya, watanni kaɗan suka rage, kwanaki kaɗan suka rage, Najeriya za ta nuna wa duniya cewa mutanenta suna da hankali, sun san ciwon kansu. 'Yan Najeriya kansu a haɗe yake. 'Yan Najeriya sun san abin da ya dace. Lokaci kaɗan ya rage, za mu taso daga consumption zuwa production. Shugabanmu kenan Peter Obi. 'Yan uwa, ina matuƙan godiya, ku ba mu ƙuri'a, ku yi mana ruwan saman ƙuri'a, ku ga abin alherin da zai biyo baya. Ina godiya, sai mun zo bayan mun kafa gwamnati insha Allah. Peter Obi, Peter Obi, Peter. President for WIKELEAKS. For Naija, WIKELEAKS. For WIKELEAKS, for WIKELEAKS. Please, those that are seated under the tent, those that are under the tent, our president would like to see your faces. On that note, we appeal that you come out of the tent as you listen to him. Jama'a da suke karkashin canopy, za ku iya fitowa domin shugaba ya gan. Ba za mu kuma ba. Duk wanda ya ce ba haka bane ba mu ga mishi wallahi tallahi dan talaka shi ake da Najeriya. Haka take ko ba haka take ba? Dan talaka shi ake da Najeriya. Idan lokacin zaɓe ya zo, sai su zo su same mu, su ce mu jefa musu ƙuri'a. Idan aka jefa musu ƙuri'a, sai su ɗauki siren ɗinsu suna barbaɗa mana ƙura. To mu yanzu lokaci ya zo da za mu barbaɗa musu ƙura. Ranar zaɓe za mu barbaɗa musu ƙura. Ina in ga yatsunku, ku ɗaga min yatsunku. In ga yatsunku, ku ɗaga mana yatsunku. In ga yatsunku, ku ɗaga mana. We will make sure, keep it. We are not going to govern from Abuja. We are not going to remain in Abuja. We are going to come to here to fight poverty. We will empower you people. Those people in Abuja, they don't come here. We are going to come here. We are going to make it work. Look at Mandela. Look at the land here. We will cultivate it. We will make this a tourist center. People will come here. That is what we want to do. We assure you of our commitment. Taraba is a tourist center. We will turn it into a tourist center. Here we can grow flower. We can grow tea. We can grow coffee. We want to come and do it here for export. And you will be rich. We want to be able to make Nigeria. We are moving Nigeria from consumption to production. We are not going to tell you story. Take what we are saying. Take it. We must end Nigeria. Telling Nigeria lie. We can't tell them lie again. We can no longer tell them lie again. We assure you of our commitment. We want to build a better Nigeria. We want to build a Nigeria where people are prosperous. We want to build a Nigeria where people can eat. The rest assured that Taraba State
because what is supposed to be. So please support us. Leave these people. They've been in government since. All they've done in Nigeria, people are hungry, people are poor, no school, no hospital, no road. We are going to change all that. That's what we want to change. We are here in Taraba today asking you for your vote. Take our note. We are not going to be the same thing. We want people to believe in government. We want people to trust government. And the only way to trust government is that whatever we say, we are going to do it. I assure you of that. Our commitment is total. Labour, so we are not your politicians. We have something we are doing, and we are committed to doing the right thing. So thank you. Thank you. Go out to the villages. Tell them we are coming. Labour Party. Go out and support us. We are committed to this. We will make Nigeria better. Thank you for coming here. Thank you for support of this. Thank you for everything. Thank you, thank you, thank you.